Maza ku biyo layin 'yan mata, na san wasu sun gane manufata. Canja salon sauti mai ganga don ajizantan mu, ban zama mai waka ba sai ta silar kuma soyan mu. Canja salon sauti mai ganga don ajizantan mu, bai zama mai waka ba sai ta silar kuma soyan mu. 'Yan mata, na sha wahala tun baya ana ta faɗin haƙuri riba ne, wanda ya yi shukar alkhairi tabbas mai nasara ne. Sun ce na yi shiru shirin ku fahimta ai magana ne. Ku biyo layina kun ji irin tsari na, ne sana'ar waka ku fahimta yanzu nake farawa. Canja salon sauti mai ganga don ajizantan mu, 'Yan mata, bai zama mai waka ba sai ta silar kuma soyan mu. kama da kalar wancan na tabbata bai yi kalar wancan ba, ni a irin tafiya ta bai yi kama da salon wancan ba. Zare guda daidai na gasgata ba ta gyala da me ba, in ba ni na aje ba to ba zan ɗauka ba. Ni asali na shawo ba zai ɗau ɗan shirwa ba. Canja salon sauti mai ganga don ajizantan mu, 'Yan mata, bai zama mai waka ba sai ta silar kuma soyan mu. ba dukkan magana ce za a yi har ta zamo jari ba. Duba irin aikin baushe ba zai ki zuwa jeje ba. Duk girman jake tabbas ba zai darajar doki ba. Ai nasara sa'a ce, bin haka ba ai da'a ce. Wanda ya yi maka kairi kai masa kar ka zamo mai mance baya. Canja salon sauti mai ganga don ajizantan mu, bai zama mai waka ba sai ta silar kuma soyan mu. Masu jiran mafaɗi su faɗi to ga abu ƙarshen zance. Dan yanayin duniyar nan za ku kula sauyi ce. Mai aniya aniyar shi ta bi shi koma wacce kala ce. Kai ka rike Allahnka sai ka zama baka da tamka. Na yi shirin tafiya mai nisa ba kuma zan fasa ba. Canja salon sauti mai ganga don ajizantan mu, 'Yan mata, bai zama mai waka ba sai ta silar kuma soyan mu. wai akuya ya kare ta tudu ba ta biyo nama ba. Wasu kalar tsarin su samsam bai nufi alkhairi ba. Wanda ya ce shi ne ba shakka za ku gaba shi ne